matar kwarai kyauce ita daga kyawun duniya kuma ɗaya daga manyan ni'imomi ne da Allah yake ba wa namiji kyauta domin kuwa yana samun natsuwa na rai da jiki a tare da ita kuma ta kasance mai farin ciki da sanyin idaniya kuma yana daukar ta a matsayin mai kula masa da gida da kuma tsara abin da zai kawo musu ci gaba a rayuwarsu da tarbiyyar yaransu kuma ita ce mafificin abin da Allah yake ba wa namiji bayan tsoron Allah